بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dan ba manta ba satin da ya gabata muna cikin kitabul biyu kuma mun tsaya a babin da yake bai'ul lahm bil lahmi ko sai da nama da ɗan uwansa nama. A lokacin aka yi bayanin cewa dukkanin jinsin naman dabbobin gida iri ɗaya ne, dukkanin jinsin tsuntsaye iri ɗaya ne, amma baya halatta a yi musaya na naman dabba ta gida da naman dabba ta gida da fifiko, sai dai a yi shi wato daidai wa daida kuma yadan biyadan. Yau za mu tashi babi na 28 wanda yake bayani akan bai'ul lahmi bil lahmi, cinikin nama da nama, ko bai'ul haywani ne bil lahmi muka ce ko bai'un cinikin dabba da zuran nama. Yau kuma za a yi bayani akan cinikin nama da nama, ina jin shi ne wanda za a tashi. Wancan cinikin dabbobi da nama shine aka ce baya halatta a sai da nama tsura a karɓi dabba mai rai, haka ne ko? To yanzu ko za a tashi cinikin nama da nama, jinsi. Qala Malik babu bai'il lahmi bil lahmi, babun da yake bayani akan cinikin nama da kuma nama. Kaga sallah ta zo, sai karatun ya zo a daidai. Cinikin nama da nama ko musayan nama da nama. Yanzu na baka naman raƙumi sai kuma ka bani naman saniya, ko kuma na baka naman saniya in karɓi naman raƙumi, ya halatta ko bai halatta ba? Ga cinyarsa ni kuma ka bani karfata ko naman rago a maimakon wannan cinyar saniyar, ya halatta ko bai halatta ba? Ka bani cinyar sani ko in baka rago, ya halatta ko bai halatta ba? Ban ji ba. Ka bani cinyar sa ni kuma ga rago na guda ka ɗauka, ya halatta ko bai halatta ba? Na? Ban ji ba. A wayar da me? Ya halatta kenan, amma ya dambiye da na baka ragona ka bani cinyarsa, ya halatta? Ya dambiye da satin da ya gabata baka zo ba. Me ma'anar bai'ul hayawani bil lahmi din da aka bada? Cinikin dabba rayayya da kuma nama tsura. Ita cinyarsa ai nama ce, to shi kuma rago fa dabba ce, ya halatta yi? Ai bai halatta ba, a ba da rago a karɓi cinyarsa baya halatta, an karanta wancan satin. Kala Malik, Imam Malik ya ce, al'amurul mujtama wa alaihi inda na fi lahmil ibil wal baqad wal ganami wa ma ashbaha zalika min al wuhushi annahu la yushtara ba'dahu bi ba'din illa mislan bi mislin wazanan bi wazanin yadan biyadin wala ba'sa bihi wa in lam yuzan idza taharra an yakuna mislan bi mislin yadan biyadin. Nan mas'ala bi Imam Malik ya kawo, ko mas'ala uku. Mas'ala ta farko shine Imam Malik yace al'amrul mujtama'u alaihi indana, lamarin da malamai suka yi ittifaqi a wajensa a kansa, mas'alar akan cinikin nama wadda malamai suka ittifaki a kansa. Wannan yana magana fa ƴaƴan tabi'ai, yana magana akan tabi'ai ko ƴaƴan tabi'ai waɗanda su ne malamai a wannan lokacin, kuma dukkanin ilimin, mafi yawan ilimin yana nan a Madinar manzon Allah, gaggagaggan malaman suna nan a Madina. Hai Imam Malik yake cewa akwai malamai a Madina, akwai kuma abidai a Madina, akwai ubbad zuhad kenan, akwai kuma ulama'u. Ubbadu waɗanda su a masallacin manzo Allah suke zaune, Imam Malik yace na rantse da Allah akwai wanda in ya daga hannu yace Allah yayi ruwa ba lokacin damuna ba, Allah ba zai kunyata shi ba, amma ban karbi ilimi a hannunsa ba saboda ba ahalin ilimi ba, ban karbi ilimi a hannunsa ba. Akwai kuma waɗanda su ne ilimin sahabban annabi ma wajensu yake komawa, kamar fuqaha usabati din nan, to ƴaƴayensu
wanda suka karɓi karatu a gurin su malamai ne suna nan, irin su Rabi'a duk suna nan. To wayannan malamai ne amma ba ubadu ba zuhadu ba. Ina fata an gane akwai bambanci tsakanin malami da mai ibada. Kamar yadda muka karanta a hadisin Muslim wanda ya zo wajen wani mutum cewa ya kashe rai 99 zai iya tuba, ya ce zunubin ka yayi yawa, saboda shi zahidi ne. Rai ɗaya ma in ka kashe shi me zaka iya cewa da Allah, balantana ka kashe rai 90, abin ya girmama a wajensa. Ya ce ya ce to in haka ne mai amfani na baran cika da kai. Shine sai ya karasa masa, saboda shi abidi ne, zahidi ne, amma yana zuwa wajen wani malami ya ce me zai hana ka tuba, ba abin da zai sha makance tsakaninka da Allah. Inna Allah ya gafiru zunuba bi jami'a wallazina utul ilma daraja. Sai ilimin ya bayyana anan. Shi wancan zuhudinsa ne ya ga ka kashe mutum, amma kashe mutum 90 da za kana magana wani ya za kai zahidi kenan. Malami ko zai ce ba abin da zai toshe tsakaninka da Allah. Allah yana gafarta zunubi matukar ba shirka ka mutu kana yi ba zunubin da in kai wa Allah ba zai yafi maka ba, sai dai in shirka ce ka je wa Allah ita. Shirkar ma in kai ka dawo ka tuba baka mutu kana yi ba, Allah zai yafi maka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, amma me wa yaghfiru ma duna za. Wannan ma din ta haɗe duk wani nau'in laifi na ma'asiyar ubangiji. In dai ka yi wa Allah kuma ka haɗa shuruɗin taubati, Allah zai gafarta maka. Shirka ce in kai da Allah ka mutu kana yi, Allah ba zai gafarta maka ba. Amma in dai baka mutu kana shirkan ba, Allah zai gafarta maka. Shi yasa kuskure ne mutum ya ce dan wani yana saban Allah ba zai haɗa kai da shi yayi mu'amala ba. Wannan kuskure ne. Duk saban Allahnsa zaka iya mu'amala da shi. A itar abin da ya haɗa ku da shi sai ku haɗa a kai. Ina fata an gane. Amma ka ce dan yana da wata aƙida ko yana da wani tunani ko yana da wani fikir akan wani abu, kai ba za ka iya haɗuwa da shi wato kai munafiki ne gaskiya. Munafunci ne wannan. Me ma'anar munafiki? Gashi yana la ilaha illallah, kai ko kana cewa la ilaha illallah sa ba ka ɗauke ta a matsayin addini ba, kana da wata la ilaha illallah bayan wanda yake bara. Shin Allah ya yadda kai wa mutum hukunci da baɗininsa? Da zahiri ne. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da me illallah. In ya riga ya ce Allah, ya kalli gabas yayi sallah, ai ya gama da kai dan uwa. Kai duk imaninka da taka tsantsan ɗinka, ka kai sahabin annabi, ka kai hibbi rasulullahi sayyidina Usamatu, ko babu labarin abin da ya faru ga sayyidina Usamatu da wanda ya kashe a fagen yaƙi, an zo a yaƙe su, annabi ya turo su suna kan shirka, ya ce la ilaha illallah, Usamatu ya kashe shi, sai da ya dana sanin shiga musulunci. Amma kai zuciya yana sallah biyar, yana tashahudi, yana kallon gabas, yana zuwa Ka'aba, yana kaza, amma kai ka ce ba kai da shi ba. To wani musulunci kake so ai, ko kuwa al'ummar annabin ce kai baka bukata a dinke, ka fi so kullum a raba al'ummar manzon Allah. Ina ruwanka da abin da yake yi, ba shi ya je ya haɗu da Allah mana. Amma ka ce ba za ka yi da mutum ba dan yana saban Allah, wannan gaskiya ba daidai ba ne, raba kan al'umma ne, ko mutum ya samu amsar da zai ba wa Allah. Kai dai ba a turo ka a matsayin wakilin wannan ba, kuma wa ya gaya maka kai abin da kake kai 100% shine daidai? Duk zato kake yi. Ba wani mutum ɗaya in ba annabi ba da ya mallaki gaskiya. Kowaye shi kadai ya ce ya mallaki gaskiya, wallahi babu shi. Allah ya raba gaskiya a cikin al'umman manzon Allah. Nan ka rike gaskiyar, nan ko ka sake ta, waccan ya rike can, wancan ya rike can. Haka gaskiyar take. Amma mutum ɗaya da ya rike ta. Inda da akwai mutum ɗaya da Imam Maliku da ya wannan littafin na Muwadda, da aka zo za a rubuta, aka rubuta Muwadda, sai Imam Malik Amirul Mu'minin na wannan lokaci ce to za mu rate wannan littafin naka a jikin Ka'aba, sai ya zama da dukkan aqtarul ard wanda duk zai yi fatawa a musulunci da wannan littafin naka zai. Imam Malik ya ce ina ya Amirul Mu'minina, Allah ya tarwatsar da sahabban Annabi a duniya,
sahabban annabi sun tafi da ilimin manzan Allah. Menene amuwar ɗannan da za a ce ita ce za ta yi kontrolin ɗin musulman duniya gaba ɗaya? Bar kowa akan fahimtarsa. Amma ba Ka'aba ta haɗa ba? Kai duk zafin aƙida ka kai Saudiya? Bana ba gayyata haɗin shi a suka gayyato shi a suka ce ga su a ɗakin Allah, suna kallon ɗakin Allah, suna muwajihar manzan Allah a Madina, sun je Rauda, an buɗe musu shabbakin annabi, an zo Ka'abar sun shiga. Duk bala'in Saudiya wanda ita ce ta cinna wutar fitina tsakanin sunna da shi'a. Su a wajensu aƙidar 'yan Saudiya, in dai kai ba ɗan shi'a bane, ɗan sunni ne kawai. In dai kai ba ɗan shi'a bane, ɗan sunni ne. Suka raba, amma duk da ƙiyayyar da suke wa shi'a suka gayyato su yau a taron musulmin duniya. Su ma munafukai ne? Su ma 'yan daɗin baki ne? Su ma yaudaran musulmai suke yi? A kai ne kawai da Allah ya sa ma ƙin musulunci ya haɗu guri guda, za ka ce ba ka yadda haɗa kai tsakaninka da musulmai ba? Wannan ba daidai ba ne ba gaskiya. Wannan ba tunani ba ne. Annabi sallama so yake a haɗe al'ummarsa. Ka bar mutane akan abin da suka yi, kuma ka tsoro akan itar ɗin da suke akai. Kowa ka bar shi akan itar ɗinsa, akan mazhabinsa da mansubinsa. Kai duk saɓaninka, akwai littafi fa tsakanin na Aisha da sabon manzon Allah ma saɓani ne. Akwai saɓani na fahimta tsakanin na Aisha, al-isaba an mastadrakatu Aisha ala sahaba ko anis sahaba. Yadda littafin yake, wato bambancin da aka samu tsakanin na Aisha da sabon manzon Allah wajen fatawa. Ga abin da sahabbai suka tafi, ga abin da Aisha ta tafi, amma bai sa sun raina ta ba, ita ba ta raina su ba. A kai ne yanzu a duba manzo Allah zaka ce ba za ta haɗa kai ba? Kawai a mazhabinka kai ka ɗauka shikenan duk wanda ba kai ba arne ne, duk wanda ba kai ba musulmi bane ba. Kai wa Allah ya aiko kowa? Kai wa annabi ne na Allah da zaka ce abin da wani yake ba daidai bane, sai abin da kake kai ne daidai? Wannan zalunci ne kawai. Wannan raba kan al'umma ne, rashin sanin me duniya ta kunsa a rayuwa ne, me musulman duniya suke fuskanta. Ana kokarin a haɗe kan al'umma, ko kuna kokarin mutum ba zai saurari al'umma ba. A kawai saurayi yana da wani ra'ayi da ya saba da fahimtar ka. Wannan ba daidai bane ba. Kisa Imam Malik ya ce mu a zamanin mu lamarin da sahabban manzon Allah suka, ƴaƴan sahabbai da ƴaƴan tabi'ai suka yi ittifaqi akai a zamanin mu, fi lahamil ibli, akan naman raƙumi, wal baƙari, da naman saniya, wal ganami, da naman dabbobi, wa ma ashbaha zalika, da irin waɗannan masu kamanceceniya da su, minal wuhushi, daga dabbobi na daji, kamar barewa kaga ya halatta a cita, irin su ɓauna ya halatta a ce, irin waɗannan dabbobin da suke kama da irin waɗannan raƙuma, irin raƙumin daji, irin jakin dawa, zebra, duk irin waɗannan dabbobin da suke kama da dabbobinmu na gida wanda musulunci ya halatta a ci su. Ina fata an gane, ma'ana wanda suke da tsagaggen kofato. Dabbar daji da take da tsagaggen kofato, ba mai farce da fiƙa ba. Duk take da farce, take da ƙumba wadda take fiƙa da ita, ba kofato ba, ko kofatan tsagagge, kaga banda doki banda jaki. Amma kamar saniyar dawa, ɓauna, da irin su jakin dawa da raƙumin dawa, za ga su irin haka ne da su. To ya halatta irin wa'annan, sai Imam Malik ya ce annahu la yashra ba'dahu bi ba'din illa mislan bi mislin. Baya halatta a siyi, an fahimta, naman san gida da wani naman na san gida, ko ka ba naman sa a baka naman rago, ko ka ba da naman raƙumi a baka naman tinkiya, ko ka ba da naman tinkiya a baka naman raƙumi. Ya halatta a yi wannan musayan a matsayin ciniki. An fahimta? Ya halatta a yi wannan musayan a matsayin ciniki, amma me? Masalan bi misilin. Naman raƙuminka kilo 10, naman sa kilo 10, kuma yadan biyadin, haka za a yi ga wuri ga waina. Kaga kenan yana nan baka biya halatta a yi me ba? Ƙari. Ka bani botiki ɗaya ko kilomita ko kilo 20 na naman raƙumi, in baka kilo 10 na naman
raƙumi a naman rago to baya halatta domin naman rago ya fi daraja amma fa a wajen layya alayya naman rago ya fi daraja ya fi kuma lada wanda ya yanka rago ya fi wanda ya yanka raƙumi lada a gurin Allah matukar yayi da kyakkyawan niyya da ikhlasi amma a wajen hadaya ka yanka raƙumi ya fi ka yanka rago lada saboda shi a lokacin tarin naman ake bukata da Allah an gane bambancin saboda haka Imam Malik ya ce ya halatta a sai naman sa da naman raƙumi amma ai daidai wa daida wazanan bi wazanin in 'yan kilo ne yadda ake auna nama da a kilo a da fa ɗan shekara 40 ya san yadda ake yi ba a sai da nama sai an yi mai sai an auna akwai kilo da ake aunawa amma dai yanzu sai ka zagaya mahauta gaba ɗaya babu wanda yake auna nama a kilo a mahauta sai dai inda ka je waje na daban kuma amma dai cikin mahauta ban ce suna aunawa ba a kilo sai na ga to shi wannan na ga yi guda ɗaya dai na ga in ana wucewa dai gashi nan har yanzu da ɗan sikelin sa amma dai ba wanda yake auna nama wazanin da sani wala ba asabihi dan haka ba laifi ai irin wannan cinikin ka ban naman raƙumi botiki ɗaya farin botiki in baka naman rago farin botiki kai ma ka ci irin nawa ni ma na ci irin naka ya halatta yadan wazanin bi wazanin ko mislan bi mislan sai ce wa illam yuzan to karatu na biyu ya halatta a yi cinikin naman rago da cinikin naman saniya ya halatta a yi wannan musayan amma fa iza wa illam yuzan ko ba a auna ba ko da ba ku da sikeli ko da ba a botiki ba ne ba ni wannan katon botikin na fenti guda ɗaya kai ma ba ni wannan katon fentin na botikin ba botikin babu abin au to ya halatta a yi amma yaya iza ta harra an yakuna mislan da mislin in dai masani na nama masanin nama in ya kalla ce wannan naman yayi daidai da yawan wannan naman musulunci ya karba an yadda ai haka ashe kaga sanin gogewa a cikin sana'a musulunci yana itibarinta shine wanda ake kira da su ahlul ma'rifati duk mutum a bangaren sa a ilimi fa in ya ce kaza kaza ne to babu dalilin da wani zai masa musu an fahimta duk wanda yake fanninsa ne in ya faɗi magana a fanninsa to ya isa shaida ina misali yanzu mutum yana da mace sai aka tana da lalura kuma an rasa irin wannan lalurar tata da ita da mijin suna ta jayayya akan wannan lalurar kuma lalurar tana cikin matucinta da Allah an fahimta wata lalura ce a cikin matucinta uwarta ma bata sani ba bare kuma ubanta mijinta ne kawai zai iya sani sai ko ta kai su gaban alkali ya za a yi to kaga a lokacin shikenan sai alkali me lalura ce akwai lalura ce a babu lalura a ni ina na san tana da ita ba to yanzu ga takarda ku je wajen ahlul ma'rifati wa kenan likita shi kadai namiji ne ko mace anan ba a izinantar cewa sai ya zamo namiji sai sun zama likita guda biyu shi kadai kawai ya zo ya duba menene kaza ya ba da rahotonsa kaza din nan fa kaza ne akwai ko babu iya wannan abin da likita ya tabbata kawai ina fata an gane wannan shine ahlul ma'rifati an gane to anan idan masani na nama yace wannan nama yayi daidai da wannan naman a yawa to kawai a yadda ba sai an auna ba a yadda ba sai an auna ba ko yanzu ka je abatuwan suna yana tsaye zai maka cinikin san kuma in ka yanka shi ba zai haura wannan abun ba kan za a iya sayan sa kaza da kafa kaza cinyar za ta yi kaza kayan ciki zai yi kaza kafar gaba za ta yi kaza kaza zai yi kaza shi kansa kashin an cire zai yi kaza in ka yanka ba za ka ɗara wannan abin da ya faɗa maka ba ahalul ma'rifati kenan da Allah an fahimta shi yasa malamai suke cewa kullu ilmin sal anhu ahlahu ko me in baka da sani to tambayi me ma'abocin wannan abin haka in mas'ala ta sufanci ta zo mu sufaye ko almajiran sufaye za a tambaya kar ka tambayi makiyin sufaye ka ce wai baka labarin sufanci ai zalunta sufaye zai
galibi duk wanda suke wa sufaye hukunci suna yi musu hukunci ne a matsayinsu na jahilai da wannan ilimin, domin sufancin ilimi ne mai zaman kansa kamar yadda ka san likitanci ilimi ne mai zaman kansa. Yanzu kana zuwa wajen likita da ya kalle ka zai ce abu kaza yana damun ka, shi kuma wahayi aka yi masa, wa ya gaya masa? Kawai idan ka zai daga ya duba sai idan ya ce kaza ne yake damun ka, bai duba kama bai komai ba, yana kallon ka zai faɗa maka abin da yake damun ka, kuma da za ka hau kwamfuta sai ta faɗi wannan abin. Dan Allah ko wanda bai taɓa samun wannan matsalar ba, ko akwai wanda bai taɓa ganin wannan abin ba? Kana zuwa wajensa in ya taɓa wani kawai fatar ka zai taɓa sai ce kaza kake da bukata. Ka yadda iliminsa ya gaya maka, kuma ya rubuta magani, ya baka panadol, ya baka paracetamol, ya baka pencil, ya baka kafino, ya baka daga, ya baka estara, komai, kuma ya gaya maka ɗaya za ka sha sau 3, wannan ɗai sau 4, wannan da ruwa za ka haɗa ka girgiza ka sha shi, duk ka yadda ilimi ne? To sufi da zai gyara zuciyarka ne baka san ilimi ba ne ba? tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. In ka yadda wancan ilimi ne to sufanci ma ilimi ne. Da Allah an fahimta. Shi yasa duk abin da aka ji sufaye sun faɗa to a tambayi sufi. Do Allah me suke nufi da wannan abin? To kaji shaida. An ta maganin gashi, amma yana zuwa wajen likita sai ce duk maganin da kuka yi ba shi bane, lalurar ka a zuci take. Ko bai tsara haka ba? Ba gashi haka fito ba? Ba ya gaya masa bai taba shi ba, bai masa komai ba, saboda tsabar ilimi. Don sufi na Allah ka zo gabansa sai ya kasa gane abin da ke tare da kai? A'a, kawai dai baka yadda bane. Saboda haka sufanci ilimi ne mai zaman kansa, yana da sharaɗansa, yana da shika-shikansa, yana da ƙa'idodinsa. Sai ka tambayi sufaye in an zo magana akan sufanci, amma ba ka tambayi maƙiyin sufi waye baka labari akan sufanci ba. Zalunta su zai yi kawai. Allah ya kare mu. Amma mu ne ka tambaye mu ya kaza yake ko ya aqidar wahabiyawa take. Ai za mu yi adalci. Sai mu ce je ka wajen wahabiya. Amma dai mun san suna da aqidar Allah yana sama. Mun san suna da aqidar Allah jiki ne. Mun san suna da aqidar Allah yana da hannu. Mun san suna da aqidar Allah yana da diddige. Mun san suna da aqidar Allah yana hawa yana sauka kamar mutum. Wannan mun sani, amma hujjar tambaye su. Shikenan. Ina fata an gane. Amma ana tambaye sufanci to zo mu gaya maka likitocin zuciya ne su. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila abdanikum walakin yanzuru ila qulubikum. Su ne ulama'u tazkiyatul nufusi. Zuciyar kawai su suke kalla ta bawa, ba ruwansu da jiki. Wayannan su ne sufai, kuma aikin su kenan. Saboda in za ka yi tambaya nemi ba abuta wannan, sai ka tambaye su akan wata mas'ala ta sufanci, ko wani kalma ce suka faɗa to me take nufi wannan kalmar, je ka tambaye su. A larabcin ka kai kaza ne, saboda kai a iya larabcin kan an ce rabbu ana nufin Allah, to a rabbu sai su dauke ta ba a matsayin Allah ba, kamar yadda ya zo a Qur'ani ba matsayin Allah ba. Akwai kalmomi da suke cewa suna da adudadu. Allahu ita ce wata da wata ma'ana ba Allah ba, amma rabbu tana da wata ma'ana. Wa alfa ya sayyidaha ladal ba. Ga sayyidu, kalmar sayyidu, ga irin su maula sai ya ce maula, sai ka zaci Allah yake nufi. Maula ma'ana 21 take da ita a larabci. Sayyidu tana da ma'ana 12. Ina ba ta an gane. Saboda haka rabbu ba tana nufin Allah kai tsaye ba, tana da ma'anoni da ake fassara ta da shi. Saboda haka da kaji sufi ya ce kaji inda suka ce abu kaza, sai ka jefa su cikin halaka, ko ka ce sun kafirta ko sun halaka, saboda jahilcinka da rashin saninka, bayan kuma Allah ya koyar wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Baka da ilimi akan sufanci. Wai kaga mutum ya dauko littafin sufaye zai karanta, dan Allah ya makaho zai ja mai ido. Ba a sufanci sai an koshi da ilimin addini. Ba wani sufi da zai tumbatsa a sufanci bai sha kundum da addinin musulunci ba, babu shi wallahi. Maulamu Shehu Tijani sai da ya haddace Buhari da Muslim kafin ya fara tasaddi zuwa ga magana akan addini. Sai da ya haddace Buhari, sai da ya haddace Muslim, sai da ya haddace kutubus sitta a zuciyarsa. A fiqhu sai tun daga mutasar zuwa iziya sai da Shehu Tijani ya haddace shi. Hatta mu waɗannan Shehu Tijani ya haddace ta.
wa min hifzihi matanil bukhari wa muslimin wa mukhtasar al-halil misla risalati. Muslim din nan da Buhari duk Shehu Tijjani sai da ya haddace su, sannan ya tasaddi da bada fatawa akan ilimin addini. To shi zaka yi wata magana wani kada ko ta littafin sa zai magana kace zaka duba? In kana so mu gane, dauko littafin likita ka duba mana, kai bayani akan sa. Ko kai yanzu aka ja ka auna ka da malaria, ba likitan da zai rubuta maka malaria a ciki. Me yake amfani da shi? Terminologies. Dan Allah malaria ake rubutawa a cikin takardar katinka. Me ake rubutawa? Arkam, wasu lambobi ne kawai. Plus, minus, x, wane ne shi zai rubuta maka. Wanda yake ahalin abin yana ɗauka zai gane kawai kaza malaria ce da typhoid ta yi ƙarfi a jikinka. A duba katin, kama a karantawa mai inda aka rubuta malaria da typhoid. Wannan arkam ɗin su suke ishara zuwa gare shi. Ina fata an gane. To haka sufanci suke, suna da isharori. Suna da isharori da suke amfani da su. Kawai kai da baka sani ba sai ka zo kai tasaddi, kana so sai ka keta mutuncin su, wai a gane ba su da ilimi. To kai ilimin da kake biya na karantawa ka iya. Akwai kuma ilimin da ba karanta shi ake ba, Allah ne yake wa mutum ilhamarsa. Kamar yadda ta faru da Annabi Musa da Sayyidina Al-Khadiru. Annabi Musa zance yake da Allah. Halliru ko ba annabi bane, a misa ittifaqi na wasu malaman ko da sabani. Lakin bal wali, cewa akai wali ne Hadiru, amma ba annabi bane. Ga annabi mursali ulul azmi ya zo gunsa yana tambaye sa, alattabiuka ala an tuallimani. To kai ne baka da malami yanzu, ba za ka je wajen wanda ba irin naka ba ka koyi karatu? Mimma ullimta rushida. Har kuma ya kama masa me sharadi, fa inittaba'atani fala me, ba kai ba tambaya, yace na yadda. Kuma aka tafin ya kasa haƙuri, suka yi kaza, aka yi kaza, suka yi kaza, suka yi kaza, a ƙarshe ya ce me, ha zafi raƙu me, bai ni wa bai naka. Nan za mu rabu, amma sa'unar bi'uka, baran baka labarin abin da ka kasa ganewa. Haka Allah bai faɗa ba. Annabi Musa shi ma jahili ne, sai abin da aka karanta masa zai sani, Allah bai ba shi wahayi bai turo wajen wani. Ku daina gidajen cewa kowane ilimi tambayi ma abocinsa da Allah. A rubutawa aka yi wa Halliru cewa yaron nan wahayi aka yi masa da in ya girma zai tusar da iyayensa har su zo ya halakar da su koma, wahayi aka yi masa ko ku annabi ne shi Halliru. Da Iskandaru da Halliru duk malamai suka ce lakin auliya, waliyai ne. Amma ga shi na ga annabi Musa abinda ba sai nan gaba ma zai faru, yana ba shi labari. Amma kai kawai da sufi ya zo ya faɗi wata magana baka san ina ya dosa ba, kawai sai ka zo ka bar magana. Kai a iya sanin ka wara'u tana nufin me? Baya. Sai Qur'ani ya ce a wara'u tana nufin gaba, tana nufin baya. Wa kana wara'ahum me malikun ya khuz me. Wannan aya fa, wannan sura fa asbabun waliyai kaf ta hade a cikin sa. Wara'u, kai inda ka san wara'u, wara'a wara'i baya kenan kake kalla. To in an ce wara'u ana nufin gaba da usulubin Qur'ani. Akwai adad, kishiyoyin kalma, tana nufin gaba ko tana nufin baya. Kama ainu, ainu tana nufin me? Idanu. Ainu tana nufin me? Mabubbugan ruwa. Ainu tana nufin me? Kudi, liquid money. To wace nake nufi? Kaga siyaki ne zai tabbatar wace kake nufi. Saboda haka Allah ilimi a tambayi mu abutansa. Sufanci gaskiya ne, ilimi ne, addini ne. In ba za ka yi ba to tambayan mu almajiran sufaye me ake nufi da abu kaza da aka ce. Da aka ce ka sha kai istighfari 100 da safe, 100 da yamma, la ilaha illallah 100 da safe, 100 da yamma, salatan 100 da safe. A ina ka gano? Ce ina likita ya baka magani ka sha da safe ka sha da yamma. Wannan so biyu ake sha, safe da yamma. Saboda me? Lafiyar jikinka. Ko ba haka kace ba? To kuma lafiyar zuciyarka fa. Shi ma akwai malaminta. Sai ce to wannan shine maganin zuciyar, ka gyara ta. Ka ce ma ina na gani? Da Allah yana fata an gani. Fahimta ce dai Allah ya ba mu fahimta. Qala Malik, Imam Malik yace wala basa billamil hitani bilamil ibli
wal baqari wal ganami wa ma ashbaha zalika min al wuhush kullaha isnayn bi wahidin wa akthara min zalika yadan bi yadin fa inda hal zalika al ajalu fala khayra fihi. To fa Imam Malik Allah ya saka masa da alkhairi. Imam Malik ya ce ba laifi a yi cinikin nama da kifi. Imam Malik ya tabbatar mana cewa kifi bebe ba nama bane. Kifi in na ce je ka so min nama in ka kawo min kifi yaya baka bani ansa ba. In ka kawo min kifi na ce je ka so min nama sai ka kawo min kifi nama ka kawo min ni da kaina zan ce nama na ce me ka so min amma sai ka kawo min kifi ina ba ta an gane. Saboda haka kifi ba nama bane, nama ko ba kifi bane, kowanne matsayinsa daban. Shi yasa likita zai ce karka ci me nama amma ka iya me cin kifi, ashe ba nama bane kifi. Qala Maliku, Imam Malik ya ce ba laifi a yi cinikin nama kifi, a yi cinikin naman kifi da naman raƙumi ko naman saniya ko naman akuya ko kuma wani dabbobi daga cikin dabbobin daji. Ka ba da kifi guda biyu a baka tsokan nama guda ɗaya. Ba jinsi ɗaya ba ne, duk nama ne, amma duk kifi ne. So da ka dabbar ruwa da dabba da take tudu akwai bambanci. Shi yasa ka iya ba da naman dabbar tudu a baka naman dabbar ruwa ninki biyinta. Ka iya ba da naman dabbar ruwa a baka naman tudu ninkinta. Wannan ya halatta babu laifi in ji Imamu Maliku, amma ba shi ma da sharadi yadan biyadin. Kar ka ba da naman kifin yanzu a ce gobe ka zo abato ina yanka sa naka karba, baya halatta. Sai an yi yadan biyadin. Fa inda hala zalika al'ajalu fala khaira fihi. In dai ka bari jinkiri ya shiga to ba alkhairi a cikin wannan matsala. Ma'ana babu alkhairi, ta haramta, babu kyau. In na baka naman kifi na yanzu to ba ni naman rago na yanzu ka bani. Ko yanzu da sallan nan da aka yi in aka ci naman sai ga ba abin da kake sha'awa ai ma miya da shi irin kifi, saboda naman ya ishe ka. Ina ba ta an gane. To babu laifi, kamar wuraren da su kuma kifin ba komai bane a wajensu, kai kuma kifin wani abu ne a wajenka. To akwai kuma guraren da naman dabbar ba wani abu bane, kifin ne wani abu. Yanzu ka haɗa mu da kudu, su saboda yawan ruwan da suke da shi, kifin me gashi nan iri wanda ba ka taɓa ganin kalarsa ba sai ka gani in ka je kudu. To su kuma sai ga ana ɗauko na kifin daga can ana yowa nan da shi. Su kuma abinda muke da shi na dabbobi ai ba su da shi. In kana son ka gane yamuri to kai masa ɗan bunsuru ƙato mai wari, kaga yadda zai ja ka cikin gidansa so da ka bashi bunsuru. Kai kun za ka yanka naman ma sai ka ce ba ka ci naman bunsuru ba. To shi bai rabi in ka bashi naman bunsuru ko yamuri to ai ka gama girmama shi. Shi yasa in Kirsimeti ta zuwa ga irin wannan dabbobin sun fi tsada saboda su suke da bukata. Da Allah an fahimta? To ba laifi ka bada kifi a baka me nama wanda yake na dabba, ba laifi. Qala Malik, Imam Malik yace wa araluhu mutairi kulluha mukhalafatan liluhum al-an'ami wal hitani fala ara ba'san bi an yushtara ba'd dhalika bi ba'd mutafadilan yadan bi yadan wa la yuba'u shay'un min dhalika ila ajalin. Ciniki na uku, Imam Malik Allah ya saka masa alkhairi yace ba laifi wa araluhu mutairi, ni a gani na ji Imam Maliku, naman tsuntsu duk tun daga kan gaggafa har izuwa kan abinda ake ce masa kanari ko karan kaska ake ce mata, wata tsuntsuwa ce da bata kai baini ba girma. To tun daga kan gaggafa har izuwa kan wannan karan gaska din duk ɗaya ne, naman su iri ɗaya ne, babu bambanci a tsakaninsu. Da wanda ya baka naman tattabara da wanda ya baka naman ɗawisu
da wanda ya baka naman wato hankaka, duk naman in dai tsuntsu ne duk iri ɗaya ne, baya halatta a yi cinikinsu da bambanci. Ga naman ɗawisu cikin faranti, ka bani naman kaza cikin botiki, baya halatta. Kawai wannan tsuntsu ne, wannan ma ne tsuntsu ne. An gane? Sai ce kullu ha mukhalafatan lil luhumil an'ami, dukkanin nau'in tsuntsu ya saba da nau'in dabbobinmu na gida, ya saba. Wato zakara ba akuya bace, kuma naman ma ba iri ɗaya bane, daɗin nama da amfanin nama ba iri ɗaya bane. Ka san ba abin da ya kai daɗi a cikin dabba irin ɗan tayi? Ha, baka taɓa ci ba, ka jarraba ka gani. Ai ma romo na ɗan tayi da ƙashin da waye malam abin sai wanda ya gani. Kai ka ce na taɓa ci ko? To ba laifi a tsakanin nau'in tsuntsaye da nau'in naman gida a yi cinikinsu, da ma naman kifi. Kaga kifi daban, tsuntsu daban, dabbobin gida daban. Ba laifi a yi cinikin da tafaduli. Fala ara ba'asan bi an yi tara ba'adu zalika bi ba'adin mutafadila, amma fa yadan biyadin. Ba laifi ka bani naman tsuntsu in baka naman rago, ka bani wannan zakarin naka manya guda biyu, ne ko in baka wannan ragon nawa guda ɗaya. Ga tantabaran nan taka aure ɗaya, ka bani wannan ragon in yi layya da shi, sai ka karba, ya halatta. Rago tantabara guda biyu, baka taba ganin ta ba sosai. 800 ake sai da kwanta, 800 ake sai da kwanta tantabaras ita kanta. To ya kuma ita uwar da uban in an haɗe su a baka aure ɗaya? To ga rago ga gata, ba ni rago, daga ce ya halatta. Kaga na baka guda biyu, tsuntsu biyu, ka bani mai rago guda ɗaya, amma ya zamanto mai yadan biyadin. Ba laifi a yi hannu da hannu, ba laifi, ya halatta. Amma kada a yi yau gashi na baka ni ranar sallah, in ka je kasuwar ƙauye ka so ka mun ɗauki tantabarin ka tafi da su, bai halatta ba, bai halatta ba. Wala yuba'u shay'un min zalika ila ajalin, kaji ba, bai halatta a sai da wannan zuwa wani lokaci ka kawo mun wannan ba. Yanzu mun gama cinikin wannan abubuwan da kai, amma za ka kawo mun a maimakon ragonka da yake Neja, je ka ɗauko shi, ko a maimakon ragon nan naka na Maradi da kake kiwo, to ɗauko mun shi a ce aiki gaban ƙasa ya hana shigo da raguna. Bana to kaga ai rigima ta samu ko? Ina wace ni ke warware, dama bai halatta ba ai. Sai dai ga tantabarin ga ragon na zo da su, yake nan ga miƙa ni ko in ja igiyar rago, haka shine abin da ya halatta. Da Allah an gane, ya halatta a sai da nama da nama, duk jinsin nama kowane iri ne a sai da su ba tare da an bambanta tsakaninsu ba. Da naman rago da naman raƙumi matsayinsu ɗaya, ba za a ba da naman rago a karɓi naman raƙumi da bambanci ba, ko ba za a ba da naman rago a karɓi naman raƙumi da ya fi yawa ba. Dole a yi daidai wa daida, ko kilo ɗaya, sannan ya zamo hannu da hannu. Baya halatta a bambanta a naman tsuntsu da naman wancan gaggafa da naman ɗan tsako, duk ɗaya ne, ba a bambanci. Ga naman gaggafa ka bani yan tsakinka guda kaza, adadin naman su baya halatta. In dai scaling ta na yi daidai da wannan nauyin nasu, to ko guda 1000 ne a ɗauka, ya halatta. An fahimta? Ya halatta dabbar ruwa a yi cinikinta da 'yar uwarta, a ba da kifi a karɓi ragon ruwa, a ba da kifi a karɓi aladar ruwa, ya halatta. Duk girmansu daidai wa daida, yadda biyadin. Ina fata an gane, nau'o'in nan guda uku ya halatta a yi cinikin da su. To idan sun saba, ya halatta a ba da kifi a karɓi naman sa mai yawa, a ba da kifi cikin botiki a karɓi rabin cinyar sa a matsayin wannan kifin, amma a yi hannu da mai hannu da hannu, ya halatta. Ka ba da ƙatuwar gaggafa a baka ƙaton bijimin sa, wannan a yi hannu da hannu, ya me ya halatta. Don Allah an fahimta? Gaba ɗaya shine wannan karatun da Imam Maliku ya mana. Allah ya saka masa da alkhairi. An fahimta? Babu ma ja'a fi samanil kalbi,
wato wannan mun gama babun sallah saboda kowa ya je sai ragon sallarsa, kowa ya je sai raƙuminsa ko ya sai sansa, an gama baka kuma abin Allah ya kama da shi daidai lokacin da muke da bukatarsa. Wannan falala ce daga ubangiji, saboda haka wanda zai siya ya je ya siya ya kuma ga yadda ake cinikayyar, amma ya kula kar ya je afkar da riba. Yanzu ana ta turo raguna a waya sai ka gani ka siya. Mun dai yi wannan karatun ko ba zan maimaita ba. Babu ma ja fi samanil kalbi, babun abin da ya zo a cikin na kudin kare. Kudin kare, samanul kalbi, ya halatta ka ci kudin kare? Kare ya halatta ko bai halatta ba? Sai malamai suka rabu gida biyu. Idan karen da ka ajiye na farauta ne kuma da shi kake farauta kake neman abinci, to wannan karen idan mutum ma ya kashe maka sai ya biya ka diya. Kuma ko da kudin karen ya haura kudin mutum, to dai sai an biya ka diyar wannan karen naka, kamar yadda za a gani a Risala, Abu Zaid al-Qayrawani ya kawo. Amma idan kare ne kawai ka ajiye shi don jin daɗi, kake ado da shi irin na bature, kake kwalliya da shi, in za ka unguwa ka rike sarƙa yana bin ka, kana tafi da shi kana zagaye gari, irin wannan karnuka kawai na gasu nan, wannan ba cin kuɗinsa haramun ne. Bari ma rike irin wannan karen haramun ne. Amma gonarka ce ake maka ɓanna sai kake kai karnuka suke gadi, to wannan ya halatta ka rike, kuma ka iya sai da karen ka sai wani, ko in an ma ɓanna a karen ka karɓi kuɗin wannan karen. Da Allah an fahimta? Amma fa Imam Malik Allah ya ƙare da gare shi ya ce tun da dai annabi ya hana magana kare kar a ci kuɗin, to da na kiwon da wancan ce shi gaskiya bai ga mutum ya ci kuɗin wannan karen ba, bai halatta ba, saboda taka tsantsan na Imam Malik. Amma wasu daga malikawa na daga baya, saboda kula da masalihul mursala, sai suka ce idan yanzu karen nan shine madogararka a rayuwarka, da shi kake farauta ka ci abinci, kuma an kashe maka shi, to kai mutuwa za ka yi? Ina ba ta an gane. Kaga kenan shi da karen wani bangare ne mai a cikin rayuwarka, saboda ka dole a baka wannan kulawar a matsayin wannan karen. Ba wai ana kallon karen bane, ana kallon me amfanin karen a wajenka. Allah ya sa an gane. Kamar karnukan mu na Najeriya, duk kare daya ana ba shi abinda ba a ba mutum dan fursuna 10. Ban sani ba, karnukan sun fi mutane kenan, amma ba ni na faɗa ba. Karnukan sun fi mutane kenan. Karen da aka suisuwa su, abincin da ake ba su su kaɗai a rana, kowane kare ya fi abincin da ake ba ɗan fursuna 10 a kullum. Kaga kare ya ba zan faɗa ba. Ma ja abi saman kalbi, abin da ya zo da a cikin cin kuɗin kare. Haddasni ya an malikin an ibn shahabin عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث بن هشام وعن أبي مسعود الأنصاري أن رسول صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب ومهر البغي وهلوان الكاهن، يعني بمهر البغي ما تعطاه المرأة على الزنا، وهلوان الكاهن وشوته ورشوته وما يعطى على أن يتكهن. إمام مالك يقول ya yayi min hadisi ya daga ibn shahabi zuri, shi kuma daga abubakar bin abdurrahman bin al-harisi, daya daga cikin fuqaha us-sab'ati na Madina. Kaji ne Imam Malik yake tikewa, fuqaha us-sab'ati na Madina, duk ilimin sahabban annabi ya dawo wajen su. Fa khuzhum ubaydullah urwatu sa'adun harisu, wayannan guda 7 aka ce to ilimin sahabban annabi ya koma wajen su, to su ne fa malaman Imam Malik. Daga Hisham daga Abi Mas'ud al-Ansari, sahabin annabi, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama naha an samanil kalbi, ya hani daga cin kudin kare ba shi kadai ba, wa maharil bagai, da kudin mabannaciya mazinaciya fasikar mace.
cin kuɗinta haramun ne. Wasu suka ce maharil bagai din nan abinda ake bawa kawali mai kawo mata, shi ba shi da aiki sai dai ya ɗauki mace sai ya kai wannan babban, gobe yana da appointment da wannan, yana da su a list ɗinsa. Wal yazu billahi, annabi ya ce wannan kuɗin haramun ne da yake ci. Akwai wani sana'ar su kenan yanzu, wallahi sana'ar kenan. Duk matar da kake so, duk nau'in matar da kake so, yana da yadda zai kawo maka ita, ka sallame shi, shi kuma ya tafiyarsa. Shikenan sana'ar. Yana da mota, yana da komai, duk inda kake ma za a ɗauko ta a mota a kai ta. Kawai shi dai ka biya shi. Ga lambobin waya nan ana ta'ammali da su, a waya za ka kira shi. In ka je otal ma gashi nan sai su baka a otal ɗin lambobin irin wayannan ɗin kawala. Me kake so, maza kake so ko mata, yara ko manya, duk gasu nan. Kana zuwa nan Abuja abin sai ya ɗaure ma kai, ka kama ba a Najeriya kake ba. Allah ya kare mu. Wa hulwanul kahini, sai kuma kuɗin boka, ɗan duba matsafi. Wannan kuɗin da yake tarawa, a kawo abu kaza, a kawo abu kaza, ko ayi kaza, ayi kaza. Wannan kuɗaɗen da yake generator, manzo Allah ya ce haramun ne, mutum ya kauce masa. Yace ya'ani, kaga wannan ya'ani din kai ka san ba magana annabi bace, wato idraji ne wanda ba za ka taba ganewa ba in ba ɗalibi bane ba kai. Yace ya'ani ma'ana bi maharil bagai, sadakin ko dukiyar mabannaciya, sai ce ma tu'dahul mar'atu ala zina, abinda ake bawa mace ayi banna da ita. Wannan kuɗin da ake bata, annabi ya ce haramun ne take ci. Yasa yanzu ya za a yi mace ce wai ta sai da kanta ta yi zina dan ta ci abinci, ta yi zina dan ta ci abinci. Dan Allah ta rasa duk sana'o'in da za su yi. Sana'ar da take so ce ta yi bata samu ba, irin sana'ar da take so ce bata samu ba. Amma dan Allah a baya a gidajen aure ba a kadi, ba a shirin zare maɓallin riga, ba a cin baki, ba a shiri,